wanda wannan mazo shine rahama gare mu duniyar mu da lahirar mu inda Allah ta'ala ke cewa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin wa ke ka da face ka da rahama da kowa to manzon Allah rahama ne amma abin da ke ciki sai zama wannan yana da alaka da kafirci duniya ya dunkule ya zama a guda kuma Allah subhanahu wataala ya ce mana wanda zai da kafin da Allah ta ruwa ta gudu Allah ce kafirai shashi da shashi da juna ne kuma musulmin da kuka hanci haka ya kula da fitina da barna da yola kola ko a bayan kola da yin da shi na da shi ne da wanda musulmai ana zaɓin da ya tsara ta fito ta nuna da shi da rashin gamsuwa da irin wannan cin zarafi da ake yi manzon Allah abin za a zaki manzon Allah bai ce komai ba to ne babu da bai mana ba in dai za a taɓa manzon Allah a kuma musulmi su shi kuma su bai kammala ba za a zaki uban mutum ko uwar mutum ko malaminsa ko kuma masu cewa ana zagin sa akwai ba su ce komai ba amma ga shi yanzu an zagi wanda albarkacin sa ne aka san sa akwai shi ne manzon Allah amma waɗannan mutane da su mun fito mu nuna wa duniya da wannan cin zarafi da batanci da لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله Allah ta'ala ya mai da matansu gwagware Allah na sanar da duniya da cewa an zagi manzon Allah wannan tilatarwa da sauran al'ummar musulmi wajibi ne kare martaban manzon Allah yana da rai a cikin mu ko kuma yayin da ya koma ga Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yanzu za mu kora tutar tsirinin ƙasar Faransa da ta zagi manzon Allah kuma ya kamata ƙasashen musulmai duk kayan da aka san na ƙasar Faransa ne a dole saya. Duk abin da aka san na ƙasar Faransa ne. لبيك يا رسول الله جئت فرنسا جئت فرنسا جئت فرنسا لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله جئت فرنسا جئت فرنسا لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله جئت فرنسا جئت فرنسا جئت فرنسا جئت فرنسا جئت إسرائيل جئت إسرائيل جئت أمريكا جئت أمريكا جئت إسرائيل جئت إسرائيل جئت أمريكا جئت أمريكا جئت فرنسا جئت فرنسا لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله جئت فرنسا جئت فرنسا جئت أمريكا جئت أمريكا جئت إسرائيل جئت إسرائيل جئت إسرائيل جئت إسرائيل صلى على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.